so ki Fatima Zahra, na so ki Fatima Zahra. duk aikin da zan fara farko zan sanya Allah. Kai fata yi gare ni cikin aikin ya cire kasala. In yi yabon Batula, Mardiya Jamila, Allah don Rasulullah yabon ga kai ga mai san Zahra. Na so ki Fatima Zahra. Allahumma salli ala manzo kairil anami, nasa alihi da sahabbai masu biyar karimi. Shirtil jani zani shi narke imami, samun sadiqa siddiqa Mardiya Batula Zahra. Na so ki Fatima Zahra. Wanda yage na kare malan sai na sanya gausi, bege idan ba in yas malan kayi kwafsi. Sannan sai na tashi in je zauro tashi, in shehu alinmu na zauro da khalifa masoyin Zahra. Na so ki Fatima Zahra. Can uwa ta bayi Fatima dan zauna ki huta, ke ki kare yakin ko a ina ke ki ci tuta, ko mu yan farauta ke ki ba mu buta. Son ki kamar na kwato wanda nake yi yanzu ya fi na bara. Na so ki Fatima Zahra. Allahumma salli wa salli ala khairin nisa'i, ba wannan kasar ba ko can su aka ba liwa'i, can su ake fana'i, su aka ba dawa'i. Kowa bi ta gaske cikin kabari ne ba shi bajin kura. Na so ki Fatima Zahra. Al'umma ku ce amin, Allahu ka samu ganta. Soyayyar ta ce ke sani cikin rana ya huta, sai ka ga ya azurta komai na gare ta. In wasa ka ɗo soyayyar kairiya kana ji gyara. Na so ki Fatima Zahra. Sanda nake wadinta ya fi rikon sandar makaho, ya fi buhu da gangen malam me ya kawo baho. Mai jimina da aho to mai zai da caho, mai sukar sharifai ko a ina ka gan shi malam mara. Na so ki Fatima Zahra. Komai na da kaya Fatima na danka hannunki, mata na da 'ya'ya Fauziya na nan gare ki. Yadda ki sani danki banda uwa kamar ki, komi ki min amma ƙaunar ki na buƙatar ƙara. Na so ki Fatima Zahra. Kyakkyawa ganin kyauke ce kyanki daban da nasu, masu rabon mukamin komai don ku an ka ba su. Don ke sha gabansu, don ke an kasansu, kowa an ka ba ya mace don Allah ya sa mata Zahra. Na so ki Fatima Zahra. Taro baya kyawu in a ciki ne ba karima, don gishiri ka gyara miya ko an samai da nama. Babu kamar azima gun daraja da kima, buri na yabon kenan ke bi zamfara na hada haddaura. Na so ki Fatima Zahra. Ke tausayi gare ki mai share kukan marayi, masu uwa da bayi da kazani kai har da gayi. Ƙarshe ka fure ma baki faɗin su jaye, in an ce rabo ne daga ma'aiki babu bayan Zahra. Na so ki Fatima Zahra. Sirrin shugaba ko duka Batula ce ta kwashe, shi yasa da an ce annabi Fatima sai ta nashe. Duk kayan ta kwashe kama jikin ka halshe, girman mama ba wai kai ba ko ruhi ka ce mai ƙara. Na so ki Fatima Zahra. Komi ne gani da wani da na ce mama bani, sai ta bani shi lamarinta ya wuce mai tunani. Bene har da danni kai har masu muni, kwanne ma gare ta tana bai in tabbai ta kuma kakkara. Na so ki Fatima Zahra. Can dai zani kai kuka na da na ce a bani, billahi lazi na rantse Fatima za ta bani. Don Allah ku bar ni in yabi mai Husaini, kowa ka gani mai girma to an ba shi ne dan Zahra. Na so ki Fatima Zahra. Fatima kar ki bar ni da kaina ni almajiri ne, na miƙa miki lamari na komai nawa ku ne, ko ba ni ku ne ko wasu ni ku ne. Tun farko da nirsa kowa ke ce mamaki mini kara. Na so ki Fatima
salon rayuwa ba daɗi in har babu binta, ko mutuwa idan ta zo min guri na ganta. Fansar rai gare ta wayo mai sarauta, duk wanda zamani ya kwaɓe ya Allah ka bar ni da Zara. Na so ki Fatima Zahra. Don Allah Jamila don haƙurinki da tausayinki, wata kyauta nake so domin shaktijja na danki. Kullum in gane ki baya wuya gare ki, don ƙaunar da Allah kewa abbanki ki mini Zara. Na so ki Fatima Zahra. Don Allah dalilin kai da ki sani cikin diyanki, don farkon da manzan Allah ya sama diyanki. Kai ni cikin gidanki kunne na ya jiki, duk inda nake begenki kamshinki ya bayyana Zara. Na so ki Fatima Zahra. Don kaunar ta shabar hama kewa mai Madina, Fatima ce inuwa zo nan samu wuri ka zauna. Da sayyada Amina na tara hannuwana, komai bai wuya a wurinki, don Allah ki yi mini Zara. Na so ki Fatima Zahra. Na so ki Fatima Zahra.